kowanne ku ya san waye shehu Ibrahim. An ce shi jirgi ko na aka ya san shi ko bai san shi ya san shi kai shi a Abdullahi shi ne shehu Ibrahim da ya kira ya kansa Habibu Mustafa. Duniya ta sallama masa shi hadimin manzon Allah ne duniya sharqa wa garba yamina wa shimala kowa so yake je gansa kowa so yake je samu albarkacinsa. Lokacin da aka ce faida ta bayyana a kauna mutanen Nijar Ghana ina ne kowa gudu yake je samu ya ga wannan bawa Allah kowa so yake je samu kamar yadda bala mushi Allah ta cewa ilai kan ima'un nas sharqan wa maghriban shuradan wa azwajan ka'anna dai bi daga mahudan rana daga mafaɗar rana kowanne ka ci kudin zuwa ne a yi a kauna a suke saboda ne su ga shehu Ibrahim Allah ya bashi masoya na gaskiya ya bashi masoya na gaskiya in ba soyayya dan Allah ba kowane lokaci kuke zaune a kuke nan kuke ta jira kuma tun da sai na tana kan hanya cikin gargada cikin kura cikin itace ita ma kuma saboda in ba soyayya dan Allah ba wannan ba zai yi akwai wani masoyin shehu Ibrahim a Murtani yake Ahmad bin Muhammad al-Kabir. Lokacin da shehu Ibrahim ya yi rashin lahiya an kai shi Faransa sai makiya suke daidaitawa shehu ba zai dawo ba shehu ba zai dawo ba shehu ba zai dawo abin sai ya damu masoya daga Senegal da masoya daga kuma can Murtani sai suka taru suka ce za su je su duba shehu mu almajiran shehu ba su amsa da izini sai suka yi mishi wasiƙa hankalinsu ya tashi labarin da suka ji a bakin makiya za su je su dubo shi shehu ya ce ya aiko musu cewa ya warke ga shi zuwa to da ya tashi sai ya shiga wata kasida mai yawa a cikin kasidan da yake faɗa ya ce shi yanda yake jin son shehu Ibrahim yana ji a duniya babu kamar shehu Ibrahim babu kamar sa to amma sauran mutane sun san babu kamar shehu Ibrahim ko shi kada ya sani sai ka wannan tunanin sai ka ce to wa zai tambaya ya zai tambayi mutanen duniya sun san babu kamar shehu Ibrahim ko ba su sani ba kuma wa zai tambaya wanda ya zamani a baya shin a zamanin baya tarihi karni na baya akwai karnin da Allah ya yi bawa wanda ya kai shehu Ibrahim ko kuma da ya tunani sai ga haifarin wata ya kamata ya tambaya domin shi da tun zamanin annabi Adamu yake ya haɗa zamani da yawa sai cikin kasidar yake cewa ya badu wai haka نبئنا بأنباء ما قد رأيت ناوي بعد أبواب مدت عليك قرون ليس يعلمها إلا العنيد ولم تنصب ببرواي yace ya badu ya kai faru mata wai ha kai banka nabbi'ina bi anba'i ma qad ra'aita ka babu labarin da abin da kai ne ka ganshi anta allazi zamarta anta allazi hadarta zaman adam zaman nuh zaman isa zaman yahya zaman yusuf nabbi'ina bi anba'i ma qad ra'aita wata kai ka hada zamani da annabi adam ka hada zamani da annabi nuh ka hada zamani da annabi ibrahim kai da isa da waye a wancan zamanin akwai wani mutum da ya kama da shehu ko ya kai shehu ibrahim ba mu labari na ina bi an ba'i ma da aika dawi ba da addu'a'i ruba ba mamaki abin da zaka ba mu labari ya warkar da mu da kucin da yake nan yace madat alaika qurunul laysa ya'lamu karni bayan karni sun shude wata kana nan wannan karnukan da suka shude shin akwai wani wanda ya kai shehu ibrahim ko jawabin da faru wata bada yace ma ra'ayna misal shehu kuma ga kamar shehu ibrahim babu kamar sa to wanda suka san shehu su ne suka san shehu irin waɗannan bayan Allah wanda yake mai gidanta ne wanda yake rayu kansa mahaukacin shehu ibrahim majnun barha ana tambayar waye shehu ce to so salli anil iyasu ya muta jahilu huwa al-fardu la fardan sahu wasu wai yanzu mutum ne zai daga tambaya waye shehu ibrahim halifan na Allah halifan na manzon Allah halifan na shehu tijani halifatu maulana tijani wa jaddihi halifatu haqqi ja'a barna wa zahira shehu ibrahim shi ne kuma yana halifan Allah halifan manzon Allah halifan shehu tijani manzon Allah da yazo yace shi halifan Allah ne sai ya shiru shehu tijani da yazo ce shi halifan manzon Allah ne sai ya shiru shehu ibrahim da yazo ce ina mai neman shehu tijani a ana
ina mai neman sayyidina rasulullah, ina mai neman Allah. Shi halifan su ne duka. In an ce halifa wannan lafazi ne na larabci amma ma'anar tana da yawa. Yanzu an ce shehu Ibrahim halifan Allah ne, wani zai yi mamaki. To ai Allah ya gaya mana da kansa ya rike halifofi a cikin mutane. A Qur'ani nawa kaji Allah yana cewa wani inna ja'alnaka halifati fil ard. Nawa muka ji Allah yana faɗa cewa wani halifan wani ne. Ma'anar mai zurfi ce, amma fassarar halifa kawai ma'ana abin da ake nihi da halifa idan wane ya mutu to ga wane halifarsa, idan wane ya yi bulaguro ga wane halifarsa, idan wane ya shiga wata fara kan ya huto ga halifarsa. A cikin hukunin wannan Allah yake yi, yana shiga wata fara yana bulaguro yana mutuwa, to yaya kuma aka ce wane halifarsa? Ashe cewa wane halifar Allah ne maganar mai nauyi ce, sai dai a bar kowa da nashi sauke. To a duniya gaba ɗaya babu wani wali ma'abucin zamani wanda yake da almajirai mai yawa kamar shehu Ibrahim. Rabbi shehu Abdulrazak yana cewa unzur ila atba'i ya kafi ka kulla karamat. In kana so ka san waye shehu Ibrahim ka duba almajiran shi kawai masu bibiyar bayan shi kawai, wanda ya ishe karama. Kamar irin su shehu Chota, su shehu Abdulrazak, su shehu Abdul Fatahi, shehu Al-Miskin, shehu Ibrahim Salim, wanda su ne masu gudu su juya takalmar shi. To waye shi ka shehu Ibrahim? Dan za ka gane waye shi in wa'annan su ne almajiransa. Kuma kuma yawan almajiran shi a duniya, tun da duniya aka kafa ta sauwa Abu Madiyana da Haus, ba a taɓa bayin wali ma'abucin zamani mai almajirai da yawa kamar Abu Madiyana da Haus. An san muridansa nawa ne? 12,000 ne kawai. Shi kuma tun daga zamanin Abu Madiyana da Haus har ya zama zamanin Al-Qutbul Maktub wal Barzahil Ma'lum wal Hatim Muhammadi Ma'lum Maulana Ahmad bin Muhammad Tijani, da ayi wali ma'abucin zamani mai yawan almajirai bibiya baya ba kamar Shehu Tijani mai dariƙa. An san nawa ne almajiransa a zamaninsa miliyan 7 ne, maza miliyan 4, mata miliyan 4. Amma tun daga Shehu Tijani mai dariƙa har ka zo zauwa yau har zuwa Shehu Ibrahim babu wani wali wanda a duniya yake da almajirai masu yawa kamar Shehu Ibrahim. Lokacin yana raye yana kai da hayatinsa abinda da hannunsa ya rubuta a diwaninsa kirgamtinsa miliyon 45 a lokacin, miliyon 35 wasu ne. Daga wannan lokacin zauwa yanzu duk saka miliyan nawa suke bi. Shi kadai ne a cikin waliyai Allah yake wanke zukatan bawa ya shayo raga mana kulla mishi kawai, ba hawa ba sabka, kana zaune yanzu sai ka ji kawai kawai ka ji kana son Shehu Ibrahim. Kuma wannan shine lubbin albabin, shine arzikin. In ka ji yau kana son Shehu to ka gode wa Allah. Allah ya soka ya arzuta ka, domin son shi shine son Shehu Tijani. Son Shehu Tijani shine son manzon Allah. Son manzon Allah ba ai ba ya ce ba son Allah bane. To Shehu Ibrahim din yau shine a cikin mu. Saboda haka dan uwa mu gode wa Allah. Gode wa Allah. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan ziyara da sai da ta ka mana alkhairin da yake cikin da Allah ya kama mu gaba. Suwan su gari ba karamin alkhairi bane ba. Bako ba irin su bako wanda ya amsa sunan shi bako ko ma waye ni manzo Allah faɗa kansa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul mudayfahu ko manzo Allah ya ce in ka kasance ka yi imani da Allah ka yi imani da ma'aikin Allah ka girmama bakonka. Duk bako aka ce bako da shigo to a girmama shi ko ya yake, kar ka dauka sai wanda ya zo da motoci ko da manyan riguna ko da yawan almajirai ana zikiri daga shi ne ya kamata a girmama, da wanda ya zo a jirgin sama, da wanda ya zo a mota, da wanda ya zo a amalanke, da wanda ya zo a jaki, da wanda ya zo a kafa duk sunan su bako ka girmama su, domin shi bako kowane iri ne. In ya shigo gari yana shigowa da alkhairi kuma yana fita da dukkan musiba da take gari. Sannan a cikin bakin nan wanda suke zuwa akwai wanda in ka bashi kurban ruwa za a baka aljanna, akwai wanda in ka bashi noma ɗaya za a baka aljanna, akwai wanda in ya ratso ta garin ku zai wuce a doki ba wajen ku ya zo ba, kirhon dokin shi ya faɗi ka ɗauka bashi za a baka aljanna, akwai wanda in ka bi shi sallah raka'a 2 za a amshi sallar ka gaba da baya, akwai wanda in ka saurari kalma ɗaya a bakinsa ya faɗa ba faɗi za ka yi ba, za ka hau makamin da in ka yi ibada shekara 1000 baka hau ba za ka hau wannan matsayi. To wannan bakin ya za a yi misalin su, ba su da sitam a goshinsu, ba su da kashe, ba su da alama, sai cikin kyakkyawan zato. Manzon Allah ya ce ɗabi'u da kyawawa guda biyu babu wasu ɗabi'u da suka kai su. حسنتان ليس فوقهما شيء من الخير حسن الظن بالله
husnul zanni bi ibadillah dabi'u ne kyawawa guda biyu babu wasu kyawawa da suka kai su bawa ya zama to yana kyautata zato ga Allah kuma ya zama yana kyautata zato ga bayin Allah akwai dabi'u munana da babu wanda suka kai su muni bawa ya zama yana mummunan zato ga Allah yana mummunan zato ga bayan Allah kenan in muna so mu ribauta da wannan bakin to ya zama to muna yin kyakkyawan zato da wanda ya zo da kaya a cicire da wanda ya zo da riga mai tsada mu girmama su ga baki daya Allah kadai ya san inda ya aje sirrinsa saboda haka manzo Allah ya ga mana dan mu haddara yace za a ga wanda kanshi da kaya daga nagiya kayansa saboda dauda karewa suke takalmi bayyada in ka ganshi kaman mahaukaci in ya nuho ko ka koran shi zaka yi saboda matsayin shi a wajen Allah in ya ce yau a shahe duniya sai a shahe shi da yawa akwai mahaukata bakin garu su suke kirkin garin ba ku sani ba amma kuna ganin sadaka ba za ku iya dauka ku ba su ba to duk bawa na Allah ya wuce a wulakanta shi saboda a duk halittar da Allah ya gaba daya mutum shi ne Allah ya girmama shi yasa malum ba suka kai ruwa rana هناك علماء بتبديل الملائكة على الإنس وهناك بتبديل الإنس على الملائكة shashan malumma suka ce ba shakka mutane sun yi mala'iku shashan wasu malumma suka ce ina zai taɓa yiwuwa mala'iku sun yi mutane saboda a mala'iku akwai mukarrabai sai aka ce to ai ya kamata duk wanda ya ce kaza ya fi akwai hujja ku da kuwa ce mala'iku sun fi mutane ne hujjar ku suka ce mala'iku da haske Allah ya halicce su ba su saban Allah sai abin da Allah hore su suke yi kuma a cikin su akwai mukarrabai mala'iku ga mukarrabai bila shakkin wala shubhatin sun fi mutane sai aka ce to an ji ku ko me hujjar ku da kuwa ce mutane sun fi mala'iku suka ce kasancewar manzon Allah annabi Muhammadu yana cikin mutane shi kuma a halittar Allah yanka hujja Allah to ya fi kowa to kasancewar annabi dan cikin mu ne basharu ne shi ya sanya mutum ya fi kowa Allah ya dauka mutum ya gaya mana a Qur'ani wa laqad karramna bani adama ko wa hamalnahum fil barri shari'ati wal bahri al haqiqa wa razaqnahum min at-tayyibat ay min al-asma'i al-izam wal futuhat wal kushufat wal iradat wal maqam al-aliya sai faddalnahu ala kathirin mimman khalaqa tafdila Allah ce Adam mun girmama shi mun ɗaukaka shi mun fifita shi mun ɗauke shi sharari na hakika sharari na shari'a da kogi na hakika mun ba shi buɗaɗe da da makamai da darajoji ya ce kai irin mutum mun darajantar da shi a abin da muka halitta darajantarwa ashe mutum mai daraja ne mai kima ne sai da tana kira mu da mu darajantar da junanmu mu zamana da junanmu zamantakewa ta dan Allah ya haɗa mu dukan mu da balarabe da bahaushe da batube da bazabarme da buzu da wane ne duk inda musulmi ne uwar mu da yabon mu daya al-muslimu akhul muslim musulmi dan uwan musulmi ne sannan igiya mai karfi ta sake kewaya ta daure mu ita ce dariƙar tijjaniya yanzu dan dariƙar tijjaniya ne yau zai zo garin nan bai san kowa ba a san shi ba in ya zo zawiya ya sabka sai a girmama shi fiye da garin su saboda dan shehu tijjani ne zawiya ko gidan shehu tijjani ne ka duba ka ga wannan soyayya cikin zata Allah kada take bada wannan to wannan bako zalla kenan ina kuma a ce da ne daga cikin shehu da kai shehu Ibrahim ne kawai ya farkon magana ta na ga muku yau shehu Ibrahim ne yazo dalilin da yasa nace muku shehu ne duk wani wali da ka sani Allah ya dau ajalinsa duk abin da ya bashi na futuhat da kushufat da makami da daraja da halaye da dabi'u ana wawwasa su ne a rarraba su a kasama su cikin ƴaƴansa wannan hakuri ya samu wannan kyautar wannan hushin wannan waye ko abin da Allah ya bashi kun gane amma shi ya ce ana min karamati lan atazassa ni yana karamata ba na harbuwa in ka ga ɗana mace ko namiji ya ce ni ne gaba ɗaya su mutum ashe yanzu shehu Ibrahim ne muke zama da shi kuma in mun duba ita wannan dalilin zuwan ta Nijar gaba ɗaya ma har ta samu zuwa wajen ku dalilin mahaukaci shehu Ibrahim shine maulan mu shehu Abdurrazak shine tun lokacin sahabban shehu Ibrahim suna raye duk wanda suka hada zamani da shehu Ibrahim ba da aqdabun da nugaba da budala da mukaddamai da shehidai da muridai da waye wanda sun ga shehu sun hada zamani da shehu sai rubuta wani baiti bayan shehu ya koma ga jin Allah an shiga hayaniya a duniya wasu na cewa shehu Ibrahim ya mutu ya za a yi shehu ya ce shehu Ibrahim ne zai mutu ne da kake mutuwa an ce halifan Allah kuma ka ce zai mutu ya ce wallahi kad gaba anna ma kibda wallahi illa hikmatun hajabat
nurul uyun wa ismul mawt yace shehu ibrahim wallahi nan hida ba yake da shi ma gifta yace baka faku ba kana nan dan magana da yake ma yana kallon shi baka faku ba ka mutu irin yana kowa ke mutuwa yana nan kuma yanzu ma masu ganin shi suna gani yanzu ma ga shi gaban mu yace wallahi baka faku ba wata hikima ce ta Allah da ya sanya hijabi tsakankanin idanu da gani ya sanya ya ce halakal mauta wal hayata dan mi ya buluwa kun ko ne aha kawai abin da ya sa halittu mutuwa da rayuwa kenan ya jarraba ga waye aiki mai kyau kana bin shehi kana faɗi ka tashi kana hidima kana kaza sai ya sa wannan ɗan hijabin na haske sai a ce shehi ya kwanta dama sai a ga kayi subuti a wajen ka tabbata ka ci gaba da abin da kake yi ko ko dama mu zabzabi ne a zawiya kawai yanzu a juya wata hadawa kenan saboda haka Allah ya halitta mutuwa da rayuwa to haka sai ta yi kadga ba Allah bari in biya mu hakika shehu ya fito amma ba mutuwa ba da muna zuwa ya mana tafsiri kaulaha muna zuwa da ramadana mu bi sallah muna zuwa mu je mu saurari abubuwa da yawa da gare shi mu gan shi bi ziyara yanzu wannan ganin ya faku amma bai faku ba yana nan yace wallahi yana nan kadga ba Allah ya faku daga idan mu amma wa fada sirru mun kashifa wal gaibu kaifa yadurru shamsu barha lokacin da yake raye sirrin shi yana so ya fashe a san shi a duniya rikewa yake dannewa yake matsewa yake amma yanzu da ya fakun sai abin ya watsi yanzu ya kaga faira ke ba da ya fi zu faidan wa faidatan wa faidana ta rike nan faira ke ko ina sai watsa shi wace to halabta bina rijala la masila lahu da ya fakun ma sai ya ajiye mana wasu gurbi a cikin 'ya'yansa wanda ba su da kama ba su da misali a duniya shi kwa da su ba bambanci su ne wa'annan rijalan yin da la masila lahum min dini wal ilmi wal zuhdi wal hawl cikin addini cikin ilimi cikin gudun duniya babu kamar su a duniya su ne ya bar mana su to shehu abdurrazak nan shine ya rubuta baiti a lokacin ya sake shi duniya yace kuna cewa shehu bayyana shehu ya rasu shehu bayya kaula yace to ku saurara a ga muku ina shehu yake yace marrama ibrahima bil yawmi falyaji ila abidin rasaki sirri yau duniya duk mai neman shehu ibrahim inda da gaske shehu da kake nema ba wani garari bane to maza zabura zuwa ga shehu abdurrazak dan sirrinsa shine ainihin sirrin shehu ibrahim shine anta ana ya bashi wannan gaskiyar soyayya shehu ibrahim da ya so manzo Allah sai ya ga shine abin san shi dole in mahaukaci ya so abin san sa shehu ibrahim ya ga shine abin san shi yace to man rama ibrahima fil yawmi wanda ya san yau yana son ganin shehu ibrahim to fil yawmi falyaji ala babina ko ya zo nan kohar in kai sana son yau ka ga shehu ibrahim ka zo kusa ka tsaya koha to ce haƙƙan kusa ku libadi yanzu a kora ka ga kofar sa aka ga gaban sai da Hamza ka zo dan shehu ibrahim ba to ko gobe kake son ganin shehu ibrahim zabura kusa za ga shehu ibrahim to shehu nan yau shine ya tattaro ya zo garin ku cikin iyalunku dan ku arzuta da diyanku da matanku da yaranku su gani da wanda ya gani da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga a kuri zami saboda tsawon kai mu tsawaita zama yayin salloli ba a yi ba ga kuma gajiya tun da sai a biya nan saboda wannan ne zamu tausaya akwai gajiya amma su ba sa gajiya amma mu ne zamu duba saboda wannan din zamu dan saurara sai da ta yi murna matka ta ce mutanen sabon bashi tare muku fata na alkhairi tare muku addu'a kan dukkan bukatunku wannan abu da kuka yi na tarbe da hidima da sakin fuska da shimfiɗa da abinci da jin daɗi in dalla ala shay'in fa inna ma yadullu ala sidqikum wa mahabbatikum li shaykh Ibrahim wa huwa allazi yaqulu ma indana la yunalu illa bisidqi wal mahabbati duk abin nan da kuka yi wannan taharrukatin wannan motsin in zai nuni bilbishin wani abu zai nuni bilbishin gaskiyar ku da soyayya ku da Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim ko yace ba inda na abin da yake nan wajen mu la yunalu ba a samun shi illa bisidqi wal mahabbati sai da gaskiya da soyayya in kana so ka samu abin da yake wajen shehu ya jayo ka ya baka ka so shi da gaskiya sai da gaskiya kuma da soyayya wato soyayya ita ce batirin muridi ita take caja muridi
idan ga muridi ya yi lo ya yi duhu babu hasken salatul fati a zawiya ba gane shi an yi bako sai ana wannan ma tare muke da shi babu to ya yi lo kenan soyayyar shi ta kwanta shehu ibrahim yana bulaguro a cikin mota suna taya cak motar sai ta tsaya direba ya da kan ya leka nan ya duba nan ya leka nan kawai sai ga ashe cajin batir ne ya kare mota ta tashi ya zo ce ashe a batiriya fa kalat ya ce batir ne caji ya kare ya ce caji ya ce yanzu in cajin batir ya kare mota tana tsayawa ya ce yi ya ce shehu ibrahim ya ce haka zan yi ya ce muridi ma haka ne idan soyayya shi ta rage tsayuwa yake inda yake ba shi ba ci gaba saboda haka wannan su ne sun zo sun motsa mana soyayya kuma shi gaskiyar cikin jawahirin rasail wasiƙa ko ta 22 ce ko ta nawa ce shehu yana magana ya ce muridi yana shan madadi a hanyar shehinsa ta hanya biyu hanya biyu ce muridi yake shan madadi ya ce idan shehinka ya yi littattafai to ka riga karanta su kana nazarinsu ta nan zai ma wasu isharat ta nan zai fahimtar da wani abu abinda aka jammale shi zai warware maka abinda aka jammale shi zai shammale maka ko fassale maka ta nan za ka sha wani madadin kuma na biyu hanyar ziyara ka je ka ziyarci shehu ka dawo ka iska ta share ka koma an raba zigege an hada wata hadiyar an koma haka ake so idan ka daina ziyara ka daina karanta talifan shehinka to yaro a hannun uwarsa ba ma biyu yake sha ko in yayi mushe yake sha biyu zai faru da farko ma tamowa haka ne sai ya lalace ko to muridin ya daina ziyara haka ne abin da yake fara samun shi kenan sai ya ga shi ne ya shin gargada kuma ya bar hanyar da ake so saboda haka murki soyayyar shi ita ce arziki a yau kuma ita ce garkuwar mu soyayya ita take bada abin da aiki bai bada ba shi ne in ba dan soyayya ba a aljanna ba mu san mu zama waje ɗaya da manzon Allah in ba dan soyayya ba mu isa nan duniya mu zama waje ɗaya da manzon Allah in ba dan soyayya ba mu isa mu rayu ba muna almajiran mu hada zamani da manzon Allah ba tsakanin mu da shi yau da ya bar duniya shekara 1446 amma yanzu muna cikin almajiransa muna cikin sahabbansa muna cikin masoyansa saboda shi ya gaya shehu tijjani kai ɗana ne na hakika wanda ya so ka ni ya so almajirinka almajiri na ne talaka talaka na ne sahabinka sahabi na ne dan uwa in banda soyayya shehu tijjani me zai ba mu wannan ita kadai ce take ba da wannan soyayya wani sahabi ne fashe da kuka gaban manzon Allah yace ya rasulullah ka zo gidanmu mu gayyace ka garka ka je gidan wancan ka kai da wannan mara lahiya yanzu a aljanna an ce kowa matsayin shi zai zamna ina mu ina matsayinka sai fashe da kuka manzon Allah ya taba kafada sai ce kai hakuri almar'u ma'a man ahabba shi mutun yana tare da abin da yake so matsayin soyayyar manzon Allah tana ran to ba a duniya ba a lahira duk inda yake tare da shi muke to dole an wa a riki soyayya kenan Allah ya saka kowa da alkhairi Allah ya muku albarka ko zuriyar ku albarka ko iyalan ku albarka ko kasuwa albarka ko gonakai albarka ko dabobi albarka ko hanzar daza albarka ko masaka albarka ko masana'anta albarka ko masu jarraba albarka duk abin da muke da shi mu nemi mai albarka abu mai albarka shine mai yawa mu duba kare a watanni ne yake haifuwa shekara sai haihu sau biyu sai haifi ɗiya 10 ɗiya 12 ɗiya 6 haka yake haifuwa amma da Allah ya cire albarka a cikinsa sai ka shiga gari 100 ba ga garken kare ba haka ne amma saniya ɗaya take haifa a shekara da Allah ya sa albarka ka duba duniya yadda ake yawan yanka ta amma ko ina ka ji akwai garken ta to kenan abu mai albarka shine mai kaɗan shi yasa sai na ce to Allah ya mana albarka da masu bukata tun daga ranar da ko ji labarin shehu zai zo garu sai da za ta so san wayan duk bukatar da kowa kudure a ranku ta alkhairi Allah biya mu Allah biya mu duk abin da kowa kudure na alkhairi Allah biya mu abin da kuke tsoro na sharri Allah muku magani barkal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karshe abin da zan tunatar da mu kun san an ce sidqul murid hidmatun aw hadiyatun gaskiyar muridi hidima ko hadiya kar mu zamanto mu zabzabina kada almashirin wani mukaddamin wani shehin wani amma babu hidima yanzu in kawal asiya ce ta zo na kawal matakka kaddara an ta tashi da farko ma ka ba ta kudin mota ko wanda dan wani zigege da wani wane ne to in diyar shehu ibrahim ta zo ya zaka yi
kowa sai kaddara kenan yanzu a yau kawai ya iya ɗaukar nauyinta na zauwa da komawa saboda mu faranta mata rai ba dan tana bukata ba ka je ga mahallin da suke ba su bukatar komai su muradin su haɗa kanku ku bi Allah kawai mu kuma dan mu yi albarka muke so mu yi hidimar ta kirki saboda har abada da mai hidima da mara hidima ba su taɓa zama daidai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuna shigo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wasu samari guda biyu suke zuwa ziyara wajen shi tun musu musulunta ba kawai sun gan shi mutum ne mai kyau mai daɗin zance mai daɗin kallo kawai sai suke son shi ba musulmai ba ne su zo su ziyarce shi su koma su zo su ziyarce shi su koma sai suka musulunta rana ɗaya da suka musulunta nan musu ɗaya bai taɓa zuwa ba sai da ɗaya kullum da suke zuwa amma in za su zo su to ɗayan wannan sai ya ɗauki hidima yake zama wajen manzan Allah sai kuma MC yake zuwa in ya duba a garka akwai 'ya'yan itace sai ciro zo da shi rada babu sai yau kan ciyawa in an yi baki manzan Allah ba da baki rada babu abin da zai kawo hadiya sai yau icce shi ne bai taɓa zama ziyarar annabi da hannu sai kuma MC yake zuwa sai manzan Allah ya ji wannan mai zawa da wani abin ya hisan shi a rai sai da mu kasan adali ne manzan Allah ya ga tare suke zuwa wajena tun musu musulunta ba har suka musulunta sai bai taba zuwa ba sai da ɗaya tare suke zuwa amma gashi kullum za su zo wannan ya zo ya bani wani abu wannan haka yake komawa amma he na ji ina son mai bani akan wanda bai ya bani sai su kirawo Jibril ya ce ka gaya wa Allah ya daidaita musu a raina da tare suke zuwa tare suke musulunta da mai bani da mara bani sai Allah ya ce a'a ko a wajen mu ba daidai suke ba yadda duniya haidu min yadda su ba ya hannun da yake kukan kura ku ga na maki ai ba daidai suke ba to haka abin yake wannan cewa ka yi alkhairi ko kalka yi ku sani in mutum ya yi dan kanshi in ka yi mai kyau dan kanka a mizanin ka in ka yi mara kyau dan kanka a mizanin ka ne zan rihe majalisin nan namu da wannan kisa ta makaho wani makaho ne yake zaune a hanyar gona in ya ji motsin masu tafiya sai ya bara in ka bashi sai ce dan kanka in ka hana sai ce dan kanka in ka bashi dan kanka in ka hana shi dan kanka to kan hanyar gonar wani mutum ne kullum ta kan hanyar yake wucewa in makaho ya bara sai ya bashi sadaka in ya bada sadaka ya makaho ce dan kanka in ba ka kuma ka ce dan kai ne ashe wannan dan kai naka tawa mai gonar nan ciwo sai ce bari gobe makaho ya ga dan kanshi da ya zo gida sai ya daka gunda sai ya zuba guba a ciki wanda makaho in ya ci zai mutu ya zo wuce a gona makaho ya bara sai ya ba makaho ya makaho ce dan kanka sai ce ka ga dan kanka wato makaho ya ce mutu makaho sai bar gumba a kwanan shi wannan mai gonar da sahi yake zuwa idan 11-12 ta yi da matan da ɗiyan suke ɗauko abinci sai suke mushi rana ta yi yaran da matan sun taho gaba ɗaya sun zo wuce makaho ya bara yaro da lega kwanan makaho ya ga gumba sai ya roƙi makaho ya bashi sai sai kama yara suna raba uwa ta ce kai ku kawo na wannan ku irin tamu cewa a ita ma ta cira duk wanda ya sa a baki cikin sai kumbura sai kuha suka faɗi suna burgina gaba ɗaya a wajen aka ji ake makaho wannan kai mai gona ga iyalin ka waje kaza yana zawa da ya tsinka ya kuma da ce iya na ga dan ya ce ashe da alkhairi ne na ba makaho iyali na za su da na bada sharrin ga su suka ci wannan ita ce rayuwa in kai mai kyau dan kanka in kai mara kyau dan kanka wala ta sun wasu da tawuzu dan mu sani Allah ya saka mu da alkhairi samarun mu da ba su da aure Allah ya ba su ƴaƴan mu ƴan mata da ba su da aure Allah ya ba su mu Allah ya ba su abakan zama masu neman haihuwa ba su da Allah ya ba su sun haifu da yawa Allah ya ba su abin da za su rike Allah ya shige su marasa lahiya a nan cikin mu da asibiti Allah ya ba su lahiya da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu da mu ta zo a ko ina muke Allah ya cika mana da imani mutanen sabon mashi Allah sa ziyarar da sai da ta kawo muku ba ta karshe ba ce za ta ta zuwa za ku ta zuwa ila yau mu jama'a dai abu hada zuwa masha Allah Allah ubangiji ya sanya alkhairin da ake samu a ziyara Allah ya ba mu gaba ɗaya Allah ya saka kowa da alkhairi za ta sabga mana addu'a irin tasu kowa ya halarto da bukatunsa zahiri da baɗini babba da karama ta duniya da lahira kankanta da bukata ko da gishirin naira 5 magidanci ya sama tana rasha shari girman bukata ko da jirgin sama da kake so ba zalika Allah ya asisi kowa ya halartar da bukatunsa sai da za ta mana addu'a Allah ya biya mana idan an yi mana addu'a
kar mu bata abin da muka samu dan Allah dan annabi mu yi ladabi cikin tsari mu buɗe hanya mu ba su je masauki su samu su yi sallah su huta dan kar mu bata abin da muka samu rashin ladabi baya da kyau al adaba ya zassaliki kar mu bata abin da muka samu kowa ya daga hannun shi ya ce Naziri ce ko